nan tafi. Wayenmu mai ikon ko ina da komai duka sarkinmu. Ni abin da nake nufi daban ba mamaki shi ne wani tunanin daban. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuma neman kuɗi zuwa neman kuɗi ya yi wasu. Tun da ba a yi sai sallahu alaihi wa sallam. Shi ma ya yi ya tafi daga maka ya koma kuɗi. Kuma shi kansa ma yana zuwa yawon yana zuwa yawon neman kuɗi. Wata yana zuwa. Baba, wannan magana da kake faɗa ba haka nake nufi. Abin da nake nufi a nan, zan tafi ƙasar kudu, zan tafi ƙasar raba. Saboda na duba da kudin nan da arewa ya kuwar mu ɗaya uban mu ɗaya da su. Kuma duk mu ɗan Najeriya gaskiya babu bambanci. Da Allah ne ya yi mu babu bambanci. Da kudu da arewa duk inda Allah ka tsinci kanka. Allah zai baka abin da zai dama ya kasa ɗaya al'umma ɗaya ko ba ka kasa dama Allah ya walata ta da arziki to ka ga jama'a balla ta ma dai da zan tafi kaga in dai ne ka tsinda ina tare da manyan mutane ga Alhaji Musa dan Kwairo ai shi ma yana tare da controller Alhaji Ibrahim dan Kwairo ai duk suka tare da controller to ko irin wayannan mutanen za ka nema mun hanyar da zai samu abinci irin sa dan shanka sai ka ɗaya raba za ka ɗaya raba zan to do Allah do annabi ka zama mai gaskiya in ka ji to alhamdulillah kuma inda za ka je din nan kudancin Najeriya ne kwarai da kudancin Najeriya da arewacin Najeriya da gabashin Najeriya gaba ɗaya din Najeriya ce mu ƙasa ɗaya ne al'umma kwarai Allah ya yalwata ƙasan mu da jama'a Allah ya yalwata ƙasan mu da zaman lafiya gwargwadon iko da kuma arziki Allah kuma ya ba mu arziki haka yake do Allah do annabi ka tsaya kai sana'a tsakani da Allah ka nemo abin da zaka zo ka rufa kanka a sai ka rufa wani ma ba komai abin da zaka yi kar ka kuskura wani rudi na duniya ya sa ka fita daga addinin ka shiga wani addini a'a ba zai yiwu ba kuma kar ka kuskura ka dauki kanka ka soka shi a wata hanya da bata dace ba daidai take da al'adar ka ba ko ka ce zaka shiga shaye-shaye ko sace zuciya Allah ya tsare mu na daɗe in yi wata uku amma addu'a Allah ya dade ni na Allah ya tsare abin aka je ne ma kuma Allah ya ba abin Allah ya ba mu dare da irin sa wannan gobe wani ne amma ba ya sanya kwata ba na amma kar ka dauki dogon lokaci ya al'amura wannan ba cikin zakari haka ne kuma na ji daɗi da na zo na same ka a gida don saboda kaga a ƙasar nan jihar ka jiha ce wadda take ɗauke da al'umma mafi yawa a ƙasar nan to akwai kishin da alamun gwamnati ba za ta cinye tallafi shi ne nace yana da kyau in yi magana da kai kana da wani hanzari akan maganar nan na maganar kishin na zan yi tallafin wannan. Mutum ko gwamnati ta yi wani abin da malaman mu ba za mu yi shi ba. Yawa. Kuma duk da yana musulmi ma ba zai iya komai ba ni da na zauna da na kasa da ni mun yanke shawara da su. Yawa. Saboda kasan akwai kalubale a gaban mu fa. Duk ba matsala wannan ka je ka ji da abin da yake gaban ka na kasa gaba ɗaya. Mu mu abin da yake gaban mu na jiha. Amma ai kasan ko wacce jiha ai za ta yi amfani ne da umarni na da murya. Abin da yasa ka na baka wannan muhimmancin saboda na yi la'akari da cewa jihar ka ita tafi ko ina yawan jama'a saboda haka ka kai ma cin banne. Yana da kyau mu ɗan samu ‘yan waɗansu collective ideas yadda za mu yi ranar up idan maganar janye tallafin nan ta taso. Ba matsala wannan. To, da Allah duk abin da yake akwai dai za ka ji waya ta. Kuma akwai wani abu da ka hango, to kai sauri kai min waya. Saboda mu san yadda za mu yi abu da nan abu. Allah ya mana maganin. Amma ana abu ya ana neman a rinka abin da bai
nan jana ku. To. Ya shigo na gaya miki. Salamu alaikum tawanki. Ameriya. Ala sarki. Yesu da wala. God Chineke God of Fana. Ka kenan. Wala ya gida fa. Kike kina adoranki. Ka ji maganar da nake ji a radio yanzu ba a janye tallafi? Wa ni kama fi saka shi da kuma. A radio ka ji yanzu nake ji na fito daga daki ana ta za a janye tallafi sai fada ake. Ye mama biye. Wani ka hauro dofa. Saka yi hausa an gaskiya wallahi. To mun shiga uku a gari nake ce maka kai baka jin yare na. Ton kashi da tolofi menene saka shi sai ka bayan kuma. Ai shi ne nake faɗa yanzu. The whole of the people waiting for Nigeria, waiting for this country. Don ka mutum da yana wannan kasa in ka shi da tolofi menene saka yi amfani da shi kuma. An janye tallafi talaka ka wayar gone fa. Mun shiga uku fa. Shi ne kewo. Shi ne kullum in ce maka ka ɗebo kayan shago ka kamun gida sai ka dinga ɗebo gari kwaki ba na shan gari kwaki da kake kamun ba na ci ba na shan shi. Ba za ka shi gari. A'a ba zan ci gari. Sai ka yi amala da gari. Sai ka shi. Ba ka je ka ɗebo kayan shago ka kawo ka tattaro ka kamun saboda ni ba na so irin abin da kake mini na kulli gari ka ya rasa ba zan sha ba. Magana gari ne kina ga abun da yana gaban mu. Da kai ce tolofi in ka cire tolofi mu ne muna yin diji mu ne in kasa menene wanda za mu yi amfani da shi. To anan ne ai kaji ai shi ne abin yana muna irin wannan abin da ake ya za a yi mana haka a Najeriya mun nan. Shikenan ke sha abu ya zo ba mu da abu da zaka yi amfani da ke a matsayin kanadin kasa dai abu da kana da amfana da shi to tolofi da ana baka kada shi ne kada kana yi amfani da shi an shi da menene zaka yi a matsayin kanadin kasa babu. To yanzu me abun yi kenan mai gidan ne? Trouble don't start. Tashi hankali ya fara kenan. Wallahi, I tell you. To. Wallahi. In za ka yi hakuri ka shi gari, ka yi hakuri. A gaskiya ni cin garin na ya ishe ni haka. Ba za ka shi gari. Kawa ka ja shago ka tattaro kaya ne. Ka bari ma kan ka sai ka shi gari. Allah. Fifty bulari. Nunun mi di ma ai. Sai ka nake son. Ala sarki mazan mota. Birni wata. Wallahi. Ke baba kina ina ji dadin ki. Aka da fara da Allah ni di ma sosai. Ko kuma muna ji dadin ki. Sai mu da kina da kirki ki yayi wasa love. Allah sarki ka ishe ki ba. Sai mu da yaro da kai. Akwai yaro. Baba mi wasa waje. Wallahi ki yayi wasa love. wallahi daga academic office ne ina ta jin yadda za a yi ka san azumuna exams kawai sai aka zo security kore mu wai wani ma abin da ke mun zafi ce gashi nan kawai ina ta karatu a banza muna cikin wasu wai kaji wai kawai kowa ya kwashi na shi wannan ne haka gashi muna level 4 da muna tunanin November za mu tafi service yanzu ba magana zuwa service November sai dai kawai mu jira yanda Allah ya yi ku aka hidimawa saboda ka ku yan level 4 ne kuma kuna da process kuna on the process din zuwa service har ina ga mu yan level 2 wanda mu jaraba ko mu je sai dai an mai mun jaraba an gama mu ga result Allah dai ya sa abin nan din a daidai tashi saboda mu ma kun ka yi gaskiya ai kai bari in gaya maka wannan matsalar yajin aiki ba wanda bata shafa ba dan dako mai yawo a ka alamin ta shi ne tallar da ke tashi shi saboda abu ne da ya samu kai tun daga sama kuma an zuba mana wani tsayayyen shugaba guda ɗaya wanda zai tsawatar a yanzu kasa ta riga ta barbare da samu kundusar mai kyau ba tun daga sama har zuwa ƙasa mu da muke tsakiya ba mu da wani abu illa addu'a Allah ya shirya mana shugabannin mu Allah ya ganar da su domin muguwar addu'a ma ba ta cin mu ina cikin makaranta ko masallaci saboda da an dawo exam za a ci gaba To, ranka ya daɗe. Ga shi dai jama'a sun